I bear witness, na shaida, that there is no one worthy of worship, babu abun bautawa da gaskiya except Allah, in ba Allah ba. Na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai dai Allah. Alone, wanda yake shi makaɗaici, who has no partner, wanda ba shi da tamka. Who has no partner, wanda ba shi da tamka. And I bear witness, kuma na shaida, that Prophet Muhammad, kan cewa Annabi Muhammad, is the messenger of Allah. Shi ma'aikin Allah ne, ma'ana Allah ne ya aiko shi da saƙo zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya. I bear witness that there is no one worthy of worship except Allah alone, who has no partner. And I bear witness that Prophet Muhammad is the messenger of Allah. Na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai dai Allah, wanda ke shi makaɗaici, wanda ba shi da abokin tarayya. Kuma na shaida kan cewa Annabi Muhammad manzan Allah ne. Abin da yake Allah nan shine fassaran La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.